بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا الحياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. لو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقربين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. قل ذلك خير لم جنة الخلد التي وعد المتقون كان لهم جزاء ومصيرا. لو تلها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية
العالم فلا تتحرك ذره الا باذنه ولا يخفى عليه في الكون خافيه البصير الذي يبصر بدون نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطر من أحوال العباد جاهل العلماء واسبة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من هاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي الى دار السلام المبشر بما فيها من التبديل والاكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب انزل واكرمنا بخير نبي ارسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا أمة الإسلام والرأس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أيها الأخوة الكرام البررة أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة تهية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا فعل أمان جد لقوديا لعل أمان وفكي سلكي وأنا شكرا أما السادة وسيسة دعني تهسا ya hada fuskokin a farfajiyar wannan masallaci na sunna menene sunan wannan anguwar menene sunan masallaci masjidur rahman masjidur rahman a wace anguwa anguwar dosa a wani gari gari kaduna makarantar sheikh abubakar mahmud gumi ba dai komai ba sai saboda gabatar da wazi na addinin musulunci wazi mu da ya zama abin da ake cewa ribar kafa ba ga sunan shugabar makabila bola ko shugaban kungiyar jama'a zaratul bid'a wa iqamatus sunna na tarayyar da domin halartar rufe musabaqa ta gasar karatun alqur'ani mai girma ta jihar Kaduna wacce aka gabatar a ran gari Kaduna to tunda shugaba ya shigo Kaduna Allah shi ta yi zala da an gama da bai zaura magana farko shi ne a jiya wazi wanda ya sa shugabanni na jiya da amince shugaban kungiya na ƙasa su da shirya wannan wazi a wannan masallaci babu shakka lokacin da aka kammala aikin wannan masallaci kwamiti sun buƙaci shugaba da kansa ya zo buɗe wannan masallaci to amma sai sahun giwa ya take rara gobe sai lokacin ya daidai da bada wazi ƙasa a jihar Katsina wannan ya sa shugabanni na jiha suka bada izini wannan ya sa shugaba bai samu damar zuwa ba to yanzu da shugaba zai shigo sai a gaba ya amfani da wannan dama a wani abu da ake cewa kari oba to ina addu'a wannan taro na mu Allah ya sa masa albarka kuma gaskiyar magana na ga masallaci masallaci ya yi kyau ba Kaduna ba ko a Makka da Madina aka gina wannan masallaci za a ce ba sha Allah tabarakallah masallaci
mun yi aiki aiki na kwarai sama da kasa domin bayin Allah subhanahu wa ta'ala to yi rayu addu'a duk wanda ya ba da gudunmawa wajen aikin wannan masallaci Allah ya cika masa alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wanda ya babu tabbacin abin da ubangiji sai ya aikata a hadisi musulman da Affan Allah ya ƙara masa yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man bara masjidan ya mita gibihi wajaha Allah bara Allah lahu baitan fil janna duk wanda ya gina masallaci ba dan raba kan jama'a ba ba dan alfahari ba ya gina masallaci dan neman yardar Allah to yana gama gina masallacin Allah ya gama gina masa gida a cikin aljanna malamai suka ce wannan albishir na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai takaita ga wanda ya gina masallaci shi kadai ba a ko da gudunmuwa ka bada ta bulo guda daya ko ka bada gudunmuwa ta naira daya ko ta kwandala ko ta fucika idan Allah ya yarda sakamakon ka shi ne aljanna ba da tashin alkiyama ya Allah gaba ɗaya mu ka ba mu gida a cikin aljanna ba waɗanda suka ba da gudunmuwa kawai ba har mu da muka zo muka ga masallaci yayi kyau muka ce kai masallaci yayi kyau Allah ya sa sakamakon mu shi ne aljanna to a saurara idan mutum ya kalli cikin wannan masallaci zai ga yadda matasa suke cicirindo a cikin masallaci to akwai shawara guda biyu da nake so na bayyana matasa daga nan sai da koma da zaura da saurari jawabin shugaba Allah ta'ala ya sa mu dace wato matasa akwai buƙatar ku yi kanku abinda ake ce kiyamul laili da nake nufi da ku yi kanku kiyamul laili akwai abubuwa guda biyu da matasa musulmai ya zama da wajibi ku dawo da hankalinku a kai idan ba haka ba yanzu ba an bar ku a baya kuma za a ci gaba da barin ku a baya ko ba a san sanda za ku yi riska ba menene wannan duk mutumin da aka bi ƙarfinsa ta hanya guda biyu to shi an gama da shi sai dai ya jira a lahira ya ɗauko sa idan fa sai za ka ɗauko a lahira amma ba a duniya ba daga lokacin da aka fika ƙarfi na ilimi na biyu aka fika ƙarfi na tattalin arziki to a duniya kan kai an riga an gama da kai daga san da aka fika ilimi aka bar ka a cikin duniyar jahilai to a nan duniya ka riga ka shiga matsala Ali Waƙilu yana cewa mara ilimi dattijo ne irin nabili mai ɗan kwale a nan bana ne kan ban da shi bale baɗi can ita ɓarɓale Ali Waƙilu yake cewa shi matsalar jahili a yanzu ma duniyar ba ta yi da shi yana da hot wanda ba za a yi da shi sai ya ce inda matsala take ƙaruwa kamin baɗi duniyar ta ƙara ci gaba a lokacin ne kasuwar jahilai ta ƙara fitowa to a lokacin ne ma zai ƙara zama completely irrelevant wannan ita ce babban matsalar da jahilci yake haifarwa a cikin al'umma yanzu ku lura kwanan da aka gama yin kamfen na siyasa yan siyasa suka zagaye Najeriya da alƙawarin ƙarya da alƙawarin gaskiya babu wanda ba su yi talakawa ba a nan jihar Kaduna nan ma sun zagaya ba da alƙawarin mai sulhu ba jam'iyyu daban-daban kowace jam'iyya ta ce in ta ci zaɓe ne abin da za ta yi yayin da ake wannan kamfen za ku ga rukuni-rukuni na jama'a babu wanda bai ba da gudunmuwa ba me nake nufi da wannan yan kasuwa sun ba da gudunmuwa yan boko sun ba da gudunmuwa malamai sun ba da gudunmuwa jahilai sun ba da gudunmuwa kowa ya ba da gudunmuwarsa amma daga ƙarshe aka zo aka ga gwamnati to tun daga fadar gamman har zuwa gwamnatocin jihohi ba jihar Kaduna ba har da jihar su Adamawa ma da shirin gwamnati jihar Kebbi har da jihar shugaba jihar Adamawa har da jihar ta jihar Gombe duk jihohi mai kazaliya da aka gama zaɓen aka ci zaɓe aka kafa gwamnati aka zo wajen yin
murna kowa da kowa yayi murna to ba dan zamu ga da hadarin jahilci ba bayan an kammala murnar gaba daya yanzu sabon gwamna da mukarraban sa za a kama sabuwar gwamnati to a ranar da ilimi zai nuna ranar sa sai a ce eh wannan ya karanta harkar aikin gona sai a ce a bashi komishinan gona ya ji dai idan aka bayar da gwamnati sai a ce a bashi minista da aikin gona sai a ce wannan ya karanta injiniyan shi na electronic sai a ce to abin da za a yi a bashi minista da wutar lantarki sai a ce wannan ya san harkar education accreditation ne sai a ce a bashi komishina na ilimi sai a ce wannan ya karanta ilimin tattalin arziki sai a ce to abin da za a yi a bashi komishina ko a bashi minista da kuɗi saboda ya karanta tarawa da kwashewa wata kila hada raba wa ina isa wanda ya karanta harkar sufuri sai a ce a bashi mai a bashi komishina da sufuri masu ilimi su ba a tsintsince idan aka tsintsince su sai a bashi mai mai office a office din shi nan ka ta fara office ciki da falo maciyaci yana daga can ciki da wata kosasshiyar kujera da katon tebur don gebe sai a aje masa fridge a caka masa shi da kayan zaki a ɗora masa kettle heater a tara masa kayan shayi a bashi ɗumaɗuman kujeru na hutawa gaban ɗaki a kawo gannaliyar mota a bashi sai a bashi direba sai a bashi roƙon fiye da harbin iska sai a haɗa mashi da wadansu shiriki shi ma da ya kwaɗinsa da zan tabarau yana musulai ya nake zo gaskiya na fara sai a samu katafaren albashi sai a samu sa kowace wata idan zai tafiya zuwa Kano sai a gina kiran mita dawa sai a ce ga kuɗin man da za ka sha dutsa da bane shi ba matsala ba ce a gobe ka tafara hotel da ke Kano sai a ce a ne zai kwana za a ba shi mata wannan masu ilimi masu karatu a cikin yana to kai Alhaji bai kai karanta ban karanta komai ba amma dai ba mu aka wahala sai a ce to ba matsala tunda ban karanta komai ba kuma da ke aka wahala to yanzu ka koma gida ka zauna ka jira mu lokaci za mu yi ɗorowa idan suka mai da ka gida ka ka fi kiran ba za su kawo da rinka sai bayan shekara uku haka ake kuma haka ake yi ba ina ɗan jakaniya da bai karatu ba ya ta yi da addara ta komi a kan hanya yana sai kayi sai kayi to kami yayi kai kai hauka saboda mai saboda bai karatu ba karshe sai ka ga waɗanda suke da ilimi su kada suke cin bunar gwamnati waɗanda ba su karatu ba garin banza ya tafi a faro faro din banza haka za su ƙara rayuwar su hatta wannan da dokuraɗiyar ta ce ba ruwanta da jahili ba ta yi da jahili to me kake tsammani ya sha Allah zai yi da jahili a ba haka da bari yake ba ilimi dole ne ku tare tsoku ne mashi idan na ce ilimi yana nufin ilimi da fadinsa tun daga ilimi na addini zuwa ilimi na zamani abin da nake nufi da ilimi na zamani ilimi na neman abinci dole ne a samu matasa kun tashi tsaye malamai suka ce sallar juma'a ba ta yadda a kan al'umma sai sun zama mustajabu da bi'anfusu za su iya wadatuwa da kawunansu ya za ku kuma da kullum da tuna kayan ku ba ku zama kullum da tuna kayan ku sai ya zama likitan da zai duba kayan ba ka da lafiya musulmi ne mas ba za ka duba matar ka musulma ce unguwar zo ba za ta karbi haihuwar matar ka musulma ce idan ka zo wasu musulmi za ka samu idan bota ka ta bashi musulmi ne zai gyara mai kara da injiniya musulmi ne ya san aiki in za a yi a masallaci musulmi ne wayar kayan ta bashi musulmi ne zai gyara maka idan ana bukata a gyara talabijin musulmi ne dukkan matsalar da kuke bukata ta rayuwa kai ana so ya zama wanzamin da zai maka aski ya zama musulmi ne akwai musulmin mu yayi ya badukun da zai dinka takalmi ka yi ya tsinke da shi shaida da zai dinka takalmi ka yi kalli ana so ka zama musulmi ne ana bukata musulmai su zama a kowane bangare na rayuwa babu inda za su zaukirci a lokacin da suka zama mustaghadu da anfusihim sun wadatu da kawunansu amma mu yanzu ku rika ku ga rayuwar yadda take gudana kusan muna rayuwa ne a hannun waɗanda ba musulmai ba ga shugaba an taɓa gayyato mu ɗaurin aure a nan cikin garin Gaduna wani bawan Allah a nan Kaduna yake zai aure da 'ya'yansa 'yan mata guda biyar 'ya
dai in mata guda biyar yanzu aurar gaba ɗaya su likitoci ce ko ce likitan doctor ce guda biyar haka ne shugaba shugaba yana daga cikin waɗanda suka ba da auren ɗaya daga cikin yayan guda biyar mutum da zai aure da ƴaƴansa da ya haifa guda biyar biyar din da ko ce likitan doctor wannan yasa sai da nan ne mutumin da ya gana da shi nace ya ake kai kuma har kai irin wannan aiki a ce ƴaƴanka guda biyar duka likitoci sai ta aiba nan akwai guda uku su ko da za su gama su ma likitoci ne ina da ƴaƴa mata guda takwas ko ya ce medical doctor sai ta bai shi ya aka yi ya ce wata rana wasu za ta haihu na ɗauko ta abota da kai ta asibiti na ce asibitin na samu wanda zai karbi haihuwar ya sa hannu ya tare jariri ya ciro shi daga al'aurata namiji ne kuma namijin ma an mai original na fiye kusan kwabi ita matan sa wata ce ita ba ta yarda an mai karbi haihuwarsa ba ya za a yi muka ce to mu tashi mu koma wata asibiti muka sake tashi mu koma wata asibiti can ma muka samu an yi ne mai karbi haihuwar ya ce to gaya maka ita kuma ta ce da an mai gatsalacin ta ƙara ta mutu kun san me ya faru daga ƙarshe wannan bayan Allah a cikin mota na kula ta shi mata kuma Allah madaukin sarki ya saukar da lafiya ba ta mutu ba ya ce daga ranar ni kuma da yawa Allah a ɗaure duk yaro na haifa mace bayan na ba ta ilimin addini da ilimin alƙur'ani in Allah da sai ta zama likita alƙawarin da yawa Allah kuma sai da cika sai da yaya na guda takwas kowace ta zama medical doctor zan tambaye ku tsakanin ku da Allah da mun samu ruwa da bayan a cikin al'ummar mu ruwa kancin da ake yi mata da asibiti ba musu mata ka ta zo za ta ga likita a samu likitan namiji kuma namijin ba arne yana yin halalan ta yana daka masa tsawa yana shirin fike cire wa abu yana rera wa abu shine hijabi shike ne ya sai kai ko ba da sai ka zauna ya shimfida dan wani gado ya kawo dan namuna ya ce sai ya ce mata wata kwanta akan gidan arne kai kuma kana nan je ne kana zaure ya lalo da jikinta ya tuba tsarancin ta ya lalo da jikinta har al'auran ta yana iya sa hannunsa a ciki arne ta biri yana sa hannu a al'auran matarka kai kuma kana san gurin jaka a kusa zaure ko kuma bai daka da amincewar ka aka yi saboda baka da makoma ba in ka ce baka yadda baka san ina baka je ba baka da alternative akwai wani zubar da akwai wani zubar da mutuncin musulmi kamar wannan idan an yi wannan mata da ba za a ba su dama su yi wannan ilimin su cece mu su rufa mana asiri ba akwai wani aboki da ya zama ciya mana local government ya ce malam local government dina hannu ya fasai musulmai ne amma gaba ɗaya local government din ba mu da nurse musulma ko kwara ne a duk nurse da kuka biya lokaci a local government din arne ya ce da gote jiya ta zo local government guda duk local government din ba nurse musulma ko kwara ɗaya san da ya zama cewa wannan local government ya ce wannan ya sa dokar da fara yi shi ne zan ba da scholarship wa ƴaƴa mata duk wacce za ta je ta karanta nurse ko duk ya free zan ba ta free scholarship in dauki nauyin ta na ce kamin na sauka sai na ga mata da za mu train mu wasu ce cikin al'ummar mu da wani bai da ake ciki mace ka kanta tana da gura asibiti tana kara tana ihu arya tana daga mata tsawa tana da shiwa mutane baki raguwar banza san da kika je kan gado aka danna ki mun sani ne zaki zaki har abun bacci a bagurin di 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 a ci zarafin ta ci mutuncin ta saboda kawai mai sai sai musulma ce idan yar mu ce musulma take lura da ita wanda zai faru da Allah bari in tambaye ku jarirai da ake karba in sun zo haihuwa idan nas ba musulma ba ce yaushe za ta ambace sunan Allah idan za ta karbi jariri yaushe za ta ce bismillah arne ya ce za ta karbi danka yana fitowa a duniya sai ta ce Allah ya ba Allah da Allah ruhu mai sarki wannan jariri tun da shafe ba a haifar masa da matsala ba wannan jariri ba bar alwala tun wajen karshe ba marasa lafiyar mu
ما suke mutuwa a cikin ba sa sallah gare ciwo ya masa tsare da zai yi sallah ba likitan ba musulmi bane balle ko ya masa ya ake yin salatul marid ya sallah bar lafiya take bas din ba musulma bace balle ta koya masa ya ya ake sallah mara lafiya alhali addinin musulunci matukar akwai sai rayuwa da hankali a jikin ka sallah tana ne akan gaba da zakar gaba mutum ya kare da wani shekara 50 shekara 60 65 70 yana sallah sai ya kusa mutuwa da sati biyu sakaci a bashi ba a sallah asibiti jahilci ya sa bai sake da ake yi ba babu wanda zai duba masa Allah ya sani da sallah ba wai za ku ta shi ta kabe da sallah kunta bi ba kanta lahu salata faltaqum qa'ibatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum fa ila sajadu bal yakunu min wara'ikum waltati qa'ibatun ukhra lam yusallu bal yusallu ma'ak وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لا تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر لو كنتم مرضى أن تدعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. كما نسأل الله على يما زيت سورة البقرة حافظوا على الصلوات حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خبتم فرجعنا ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم لعلكم تكونوا تعلمون. إذا أسألوا يجينا أخوها فهم سؤال الله أخر يوم الله صلى الله عليه وسلم سورة النساء أما إذا يجينا يا موسى تونم بابو دابو الله سيفر زيادة نعور كبارا بيانا تكاما يا سلام إن كنا كان بوشي كنا سارا كنا سالا الله اكبر اذا انت تكشي انا بشي ما نبي كنا بمبه كنا نوشي كنا كقفا كنا بعد وان بلو سابن داو كنا تشيو عنا اذا حكو رأي ركو ولا حبيب نوشي كي كي الله يتشي اكا بسال الله حق تو اكا سوى رئيس اللي كتاتشي بسلمي برا غريه دي وعي مشكي كاريوا تو اكا سوى وانا matasa wabarin tambaye ku wannan matsalar da kuke jira a wurare baban ka ne zai koma ya sakandare ya je jami'a ya karanto kawo ka ne kake jira ya koma ya sakandare daga ajira su a yaba sai wani aiki ba ba su irin wani aiki sai wa sai matasa su ne yasi saboda haka dole matasa ku tashi addinin musulunci babu wani abin da musulunci ya ba muhimmanci kamar neman ilimi babu shi malaman suka ce ayoyi guda biyar da Allah ya fara saukarwa so ta yi kira suna magana akan mene suna magana akan ilimi ayoyi da aka fara saukarwa kamin Allah ya magana ai sallah kan ya ce ai azumi kan ya ce ai zakka kamin ya ce a je ake hajji kamin ya ce ai aure kamin ya ce ai idda kamin ya ce ai wankan jaraba kamin ya ce ai wankan haila kamin ya ce komi aya farko da ya fara saukarwa me ta fara bada magana a kai shi Allah ya ce ikra ikra bismi rabbika allazi khalaqa khalaqa al-insana min 'alaq ikra wa rabbuka lakram allazi 'allama bil qalam علم الإنسان ما لم يعلم بنا بس كتير أكو أبو بنش أوى دم ما بيجي كلا دعائي يزه فار باك ما ماشي كم بس تفعل دمي إكرا تفعل دمي إكرا ما هو أنا إكرا كيف فعل تقول نعم بس من ربك الذي خلق خلق الإنسان من عرق ستسألك شو أبو إكرا كيف kena cikin ayoyin guda biyar an ce kai karatu sau dawa da jajjeru ayoyi ne amma an ce kai
karatu sau da an ce sau biyu sai Allah ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram allazi 'allama wannan kalma 'allama tana bada ba da ne magana kai ilimi allama bil kalam sai ka ce cewa allama ita ba tana bada ba da ne ilimi malam ya'lam ita kan ta ya'lam tana bada ba da ne an ambaci kalmar da ke da alaka da ilimi sai uku a cikin ayoyin guda biyar sanan da aka tafi cewa karatu sai aka ce ikra kai karatu ba ce karanta qur'ani ba ba ce karanta hadisi ba ba ce karanta fiqh ba ba ce karanta usul ba ba ce karanta kaza ba sai Allah ya ce kai bai ikra kai karatu duk wani ilimi da ake so a koya a karanta Allah yana nuna maka ba zai je da shugabe da zai karanto shi ikra din nan ka karanta qur'ani ikra din nan ka san sunna ikra din nan ka san usul ikra din nan ka san lugha ikra din nan ka san musalahu ikra din nan ka san biology ikra din nan ka san chemistry ikra din nan ka san physics ikra din nan ka san oceanography wannan kalma ta ikra duk wani ilimi da ake karantawa Allah ya ce ka je ka karanto shi kawai shi abin da Allah yake bukata ba wai ilimin qur'ani ne zaka yi ko hadisi ko asul ko likitanci ko engineering ba shi ke da muhimmanci ba abin da ke da muhimmanci yayin da yake karatu kai shi bismi rabbikal ladhi khalaq kai shi da sunan Allah in qur'ani ya karanta kai da niyyar tarakon addini in sunna ya ke kai da niyyar tarakon addini za ka karanta hadisi karanta da niyyar tarakon addini za ka karanta tarihi karanta da niyyar tarakon addini za ka karanta chemistry karanta da niyyar addini za ka karanta biology karanta da niyyar tarakon addini injiniya injiniya mashirici likita likita sunna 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 malamai suka ce abin da zai ba ku sha'awa da wannan ayoyi a cikin ayar Allah ya bace kalmar da ke da alaka da wani sai uku sai malamai suka ce su nazari na alƙur'ani ne gaba dalibai ku sai ku ji malamai suka ce su nazari na alƙur'ani ne gaba da gobe karfe ya nasi banda masjid jalala menene masjid jalala sunan Allah Allah banda sunan Allah Allah masjid jalala babu kalmar da ta zo da yawa a cikin alqur'ani mai girma kamar kalmar ilimi yanzu jalala shi kadai ne kawai yazo ya fi ilimi zuwa da yawa alqur'ani mai girma daga lafzul jalala kalma ta biyu da ta zo da yawa da mustaqaq data ita ce kalma ta ilimi malamai suka ce kalma ilimi ta zo a alqur'ani mai girma sau 779 sanawa Allah yana maimaita maka sau 779 wace da aka saukar wa wannan littafi da ke dauke da kalmar ilimi an mai ta sau 779 kuma shi ne kai da ka zauna zahiri kai da ka zauna baka yi karatu ba kai da ka zauna baka san daraja ilimi da muhimmancin sa ba Allah wanda wanda ka yi lalace wai bauna ta ga ana huda da sa jami'a farko da aka yi a duniya musulmai ne suka yi ta jami'a ta biyu da aka yi a duniya musulmai ne suka yi ta jami'a ta uku a duniya musulmai ne suka yi ta daga lokacin ne bature an da ya fara gane muhimmancin jami'a ya fara kamin ya fara musulmai sun masa bisa yaushe shi ne ya zo daga baya ya kuma aka yayi gari a wajen sare musulmai yake kokon rayuwarsa ya kuma ta za ku tashi tsaye ku nemi ilimi ku tashi tsaye ku yi karatu idan ba haka ba harin gaban da ku kenan duk al'umma da kan tana surutu an danne ta an fita ilimi ne ba ta ba samun al'umma da ta ilimi aka danne ta ba tarihin duniya ko ba ta kai ta fi kai ilimi sai ta danne ta ba ta ka in ta fi kai ilimi sai ta murkushe ka duk al'umma da kan ji an ce an fi karfin ta an fita ilimi ne duk al'umma da ta fi ilimi yahudawa a duniya gaba da su sai mutum ne zai biyar zuwa miliyan shida ba dan kadan ne me suka rike ilimi da tattalin arziki yau su ke juya duniya ko ba su ke juya ta ba yau ga muna ji muna gani suna jefa baba babai a cikin sati daya sun jefa bom da ya kai bom 10,000 akan yan uwan da su bai a Gaza bom 10,000 da ko a duniya da dare dare ba yin wani jefa baba babba duniya tana kallo ai rashin yadda za a yi da su ba wanda ya yi su hana
saboda wannan abubuwan guda biyu sun yi amfani da su duk kasar da za ta faɗa a ji a duniya sun rike makogwaranta ba za ta bari a taɓa su ba. Kenan ina yin aka bare mu abin da aka bare mu nan za mu sake komawa mu gyara karatu. Na'am matasa na san ku kaɗai ba za ku iya ba, kuna da buƙatar a taimaka muku, kuna da buƙatar a supportin baku. Duk wanda ka gani ko shugaban ƙasa ne a yi lokacin da ake ba shi kuɗin tara, ko shugaban ƙasa a yi lokacin da ake biya mai kuɗin makaranta idan sun bai ana biya, ko shugaban ƙasa a yi lokacin da gwamnati ta yi supportin ɗinsa ko wani mutum ya yi supportin ɗinsa. Kamin ku nasara sai an samu iyaye sun taimaka, ‘yan kasuwanmu sun taimaka, ba su zama ramin kura daga ke sai yayanki ba, gwamnatocinmu sai sun taimaka, sai duk sauran stakeholders sun ba da tasu gudunmuwar. Kai nan gaba dole har masallatai sai mun fara ɗaukar mataki. Yanzu ya ba masallaci ba ne? Mutum ne suke sallah a masallacin? Kuna sai ku ce ba masallacin nan a duk shekara ba za mu ɗaukar nauyin ɗalibi guda ɗaya zai yi karatu ba? Ba ku an samu ba? To mu yi kwamiti bana ranar juma'a mu ba da sanarwa cewa masallaci zai ɗauki nauyin ɗalibi guda ɗaya, amma sai wanda yake requirement yake da requirement zai iya zama likita ko zai iya zama injiniya ko wani ilimi da muke game da buƙatar shi cikin gaggawa. Yara mu ce ya yanta talakawa kowa ya kawo result ɗin shi, mu duba waɗanda mun ga yana da result mai kyau, yana da result mai kyau. Idan an samu masa university zai iya karanta likitanci. Mu yi karo karo mu samu ƴan boko daga masallaci mu ce to ku za ku je ku samu masa admission, su samu masa admission a jami'a mai kyau cikin jami'o'in da ake takaba da su a Najeriya. Mu yi karo karo mu biya masa registration extra, mu biya masa registration internal, mu biya masa kuɗin jami'a makaranta, mu masa cefare, mu ba shi kuɗin littattafai da hand out, mu soya masa shinkafa da taliya da makaroni da madara da bambuta da omelette da garin kwaki da gudi gudi da shi ya tafi makaranta. Yanzu wannan ɗalibi wa ya kawo shi? Musulma ne suke da nauyin shi masallaci ko? Na'am. Ko yanzu zai karatu da wasa? Dukan shi wata ku tare ne ba ko ba ne kai ne sai ziyara. Ya ne yanzu ce dan lariya karatu ya ce bura ne ba fara ba. Yace ka ƙara dagewa ko dan jiwa ba jiwa ne yana maka addu'a. Dan lariya zai dage ko ne dage ba. Yanzu wannan zai gaba digiri ya dawo. Bai zuwa fahimci al'ummarsa ba, zai zama ɗan boko ya samu ofis mai kyau, ba zai bada masa maganar musulunci da da'awa yana ino ino yusu yusu yusu. Zai zai masa maganar yanayin wayo. Idan bane muka ɗauki ɗaya, bane muka ɗauki ɗaya a shekara goma mun samu yara guda nawa? Yara guda goma nan wa ya san iya amfani da za su bana. Muna fara girin university. Shugaba ya ce sai mun ɗauki mataki idan za mu samu malaman da za su kai wa ayyuka. Mu za mu ɗauki mataki mu nemo su da kanmu. Ba zai san shugaba za mu nemo su da kanmu. Ya ce a yanzu mu samu yara mu tura su makarantar. Nan ta kai shugaba ya kwamiti. Ɗaliban da ke karatu a jami'ar Shayi, Nijar, da ɓangaren maza da ɓangaren mata a birnin Yamai suka yi jarabawa. Idan yaro ya ci jarabawa za a ɗauke shi a ba shi scholarship. Shi bai wuce ciyar da kansa da biyan wasu yayin kana da kuɗaɗe ba, amma asalin kuɗin makaranta an ɗauke da shi. Sai mu tara yara ƙarƙashin kwamitin mai shugaba a ƙarƙashin Dr. Ibrahim Ije Lebo, sai a tara su a Kano, sai a ɗauko pass question papers na shekarun da suka wuce domin jarabawa ya yi sayo mai ci. Doktoci doktoci mu suna nan matasa matasa nan su a mikarin kazo ya ga yaran ciki su a rai rai su su Dr. Rabi Orijin Lemo su Dr. Zarewa su Dr. da sauran malama masu kokari mu ce ku je a gurin wani mai yaran za a zaro da su Kano. Shugaba ya ɗauki nauyi cin su da shan su a tare da su kamar sati biyu ko sati uku kamin jarabawa. Sannan a ɗauki motoci daga nan shugaba ya ɗauki nauyi a jera a kai su har birnin Yamai. Wallahi suka je suka rubuta jarabawa akwai shekarar da yaran mu guda goma suka ci. Shugaba ce ni kuma duk sauran abin da makaranta ba za ta muku ba, ni kuma daga ofis ina na ɗauki nauyin zabu. Yanzu yanzu magana da nake da ku muna da yara 51 abin da gaba ɗaya za su fara fitowa.
shugaba ce kamar da gudu ba shi sai ne tare da guda 100 waye ne guda 100 su ga da za su yi kullu su yi ba wannan misali ne kawai na baku banda wanda ake lauka da su suna karatu a Sudan banda wanda ake lauka da su suna karatu a wasu jami'an Najeriya banda wanda ake lauka da su suna karatu a sauran jami'o'i da yake Allah ka bai san yaran da ake fama ake karatu da su me nake so da ga muku wannan karin za su koma shugaba kan yayi zafi ga kaza ka san kungiya ga kaza ga kaza wadannan yaran kuma koma wasu makaranta za su shiga ya miliyan 18 daga ba miliyan 18 shugaba ya bunda budi yace ga da zai da fara kace ba za ta isa ba aka sake ciwo ba shi miliyan 2 a kare sai miliyan 2 kace ba za ta isa ba wallahi shugaba haka ya shige fita abokansa da abokan hudarsa sai ne hada mai kudi miliyan 18 ya ne mai zaka shugaba hanya sun tafi idan daga wani yi shugaba da kasa za a yi wani shugaba da jiha da ba za a ɗauki ko ɗaya ko biyu da ko biyu ba shugabannin lokal gwamnati da mai zaɓe da lokal da ɗaya in ko wace lokal gwamnati za mu ɗauki yaro ɗaya shekara yara nawa za mu ɗauka in duk masallatan mu na juma'a za mu ɗauki yaro ɗaya ko wace shekara mu tura yara nawa za mu tura a mu dana ke shan gura mana shine yaran su kare ba za su iya ba sai an yi mai sai an yi supportin musu idan muka zo aka ce sai gwamnati za ta yi waɗannan gwamnatocin ba a jaddasu ba kenan waɗannan gwamnatocin harkokin da ke gaban su daban ana wannan rigimar kamar yiwa za ta kashe mutane majalisa tana son kowa da majalisa wanda za a sami sabo ta fahimi miliyan 100 da kaza miliyan 100 da kaza nan mutum nawa zai ɗauki ran su je su karatu kada ku dogara da su in kuka biya musu wasa kai za su da hanzari ku ku je su yi karatu ko ilimin ku zai ku dawo mu zo da ku takara mu yi campaign Abuja kula ya majalisa za a samu gyara ko ya samu gyara ba kenan daga yana za a samu wani wani gyara za a samu wani wani matsalar da ya gyara da lamu da takin da za mu ɗauka matasa abu na biyu ba ko wani Allah ya kaddara sai ya bigiri ɗaya ko bigiri biyu ko bigiri uku ba waɗanda ba su samu chance da yin wannan ba kai kuma karke da ka zama ɗan zamar kashe wando ka zama permanent member a zaman shan'irwa kai kuma nemi sana'a kai wani zai ce sana'a ya sai ni sana ba sai ka nemi babbar sana ba je na yi firi ba su baka kirko zagaya ba zai kai mamaki duk gurare da ka saida a gaban wanda za a baka idan ka kara da wallahi a rana ne take mamaki idan ka lissafi a wata sai ka rasa ba da bugu da asar je ka nayi yan tata sai da alayyahu kar ba ka nayiya je ka nayi yan muruci kar ba ka shoyaya je ka yan bata da gotan dallo karba ka zagaya je ka karba zagaya Allah ya ce wa Allah Allah ya ce wa Allah zai ji ayyukan ku da ayyukan zalula allazi ja'ala lakum al-ardha zalula tamshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur Allah ya ce wa Allah zai ji ayyukan ku da ayyukan zalula Allah shine wanda ya sanya muku kasa ga ta dafarin ya ji Allah Allah ya gaba aikin sa saura da ku me ne ne aikin da ku Allah ya ce fa shi shi bana ci da ku yi tafiya a cikin sassanin kasa ga ji Allah ku zagaya ku jawaya ku tafi ku dausa eh ga ne ta ga ga je ka tsariya je ka da bikaras ka kewaya Tamshu fi manakibiha ku zagaya ku nausa ku tafi ku yi kasuwa a ji ayi mu je mu je ji Allah bane ke sarki shi na tamshu fi manakibiha Allah ya ce wa ku ne rizqi ku ce ga arziki sa zan tabbata ku zakare ku da Allah tamshu aka fara ko kudu tamshu ko ba za mu ba Allah ya baka ta ayi suji hu allazi ja'ala lakum al-ardha zalula tamshu fi manakibiha wa kulu min rizqi ba ne ba kai tamshu ba amma kai da kafa wanda za ka yi kudu wa sai maka da kudu aka fara da ba ka fara da tamshu kai ka da jari kai ka da karamar sara duk wanda
bayyana da kuke ji a Najeriya da karbar sana'a suka fara da ga rawa ala fira da shi yake cewa yayi sana'a ina da kwalba a sai ina da kwalba suna ina da kwalabe ba shi zai yi a cikin gari da ruhu ana ina da kwalabe wanda ya sai kwalba mai shafa ya shafa mai shafa ya tare sai ya kawo kwalbar shi a dan bashi wani abu shi kuma sai ya je da kwalbar ayya a cikin buhu wannan kwalabe su zai tara shi kuma ya je kai da za su bashi wani abu da Allah ya sanar da kwalabe ba ba ku shiga da kai shi ba to yanzu je ka Abuja ka gore gore iyalai yanzu a Najeriya har yau shi Najeriya kana yi cewa babu bilin da ba ya rigira su biya ci har matakan man fetur ya rasa wallahi da ta bazo a ofisin sa shugaban ya aike ni ofisin sa ina zuwa da nan sai ka ce kasuwa da nan zo tai da zan fara sai ka za ka fada masa ka ce ga kabin gobe yayi sai ka tara kugiya dan ta ke ce maza shigo shi ka ni ka ankara ai shin miya da lai ba sai mutum da aka ture ba ka shigo dai na je na samu tare a cikin ofisi yace zauna ala akara maka lai da yamin abin da kusuri dan Allah banda ba ya sallama ya bai sai kullu kofa sai ya shako da shugaba ya kokare shi sai ya ce to wanda ya sa yanzu zai rada yi bizinin sa gaba da a sai kai ne kake tafi da shi yace magana mai ne ka ga zuwa matsala ne ka saka ina sa miliyan 700 a kawo yace to ina tela ga tela to takarda sai an taje kai wa da za ka maka ba kai ba ni ko na sa miliyan 500 to kai ba kana wanda kake cikin zaune kana ya sallame su ina da sabu sai ga aiki da ke wajen biyar biyar kana ya ga sallame su duka cikin lokaci da yake miki 30 ba wannan ba ya fara da ina da kalba yayi irin manganan ganan bin da ake zuwa da baki kana tani kana birawa yanzu ya zama babba ko ya zama babba ba ya fi ko kuri ka haɗa ka dan gote akwai wanda ya san bane gote a cikin a ba san ba wanda ya san gote gote akwai wanda ya san sha eh duk ku sha a duk ya ce gote ko a kai ba su kuma yake shan gote ko talaka tare da wannan zaka da wannan biye da ake sai mai fara da bakuri tukunna daga gote ya faru lokacin Allah ya kai shi dole ku zama da kudi ya gina refinery a Lagos ya ga shi shugaba ya je wajen munewa an ga ta shugabannin kasashen duniya daki ba zai tafiya ba ga ba shugaba sai ya kula takarda sakatare takarda ga yake sakata abin kallo ne wani kamar ATM card da ya ciki shi ne ATM card duk inda kaje shi zaka dan dora raha sai a bude saka wuce shugabannin kasashen duniya duka sun zo jalalu buhari yana mulki yana shugaban kasar najeriya a lokacin gwamnoni shugaban kasar togo shugaban kasar niger shugaban kasar ina shugaban kasar ina shugaban kasar ina sai gwamnan lagos ya tashi yana karanta tarihin shi sai ke cewa wannan mutumin ya babu mamaki shekara kaza ke ne zai shigo lagos sanda ya shigo lagos bai da komai haka fara shugaban shekara 40 da suka wuce ya shigo lagos sanda ya shigo bai da komai ga sha zaune ya ce yau ya yi project din da duk duniya babu wata matatar mai mallakar dan adam kwana ɗaya da suke wannan duk duniya babu sannan duk afirka babu matatar mai mallakar gwamnati ko mallakar dan adam kwana ɗaya suke matatar duk afirka babu kamata sannan duk duniya ko amerika ya kaje sai dai gwamnati ba dan adam kwana ɗaya ba ko faransa kaje da ingila sai dai gwamnati ba dan adam kwana ɗaya duk duniya ba samu dan adam kwana ɗaya ne wurin wannan project din ba shekara 40 ya shigo ne da rubutu ko ne yau ya zo wannan project din kenan daga kadan kadan aka fara harakar ne harakar shi inda kai shi ku matsalan kuma ta sai shine wannan da kuka fara rana da kuma rufin dari an kake wajen tare ko ba ka dinki daga zuwa ka fara kallon shan da bai saka kai fa wannan ko sai mukalli ba fara maka ba tukuta da ba ka kula gaskiya ina da magana da wanda ya fara karatu rana zai fara gadan ne ruwa da malamai suke sawa rana zai fara malamai
kasashe irin mota suke shiga je ka bincika tarihi kamin shi isa yau mai wasu irin gwagwarmaya suka yi gwagwarmayar shekara nawa ku yi hakuri ku fara da karamar sana'a daga nan Allah zai sa albarka ku ne a sana'ar ku rike gaskiya ku rike amana sauri da rashin gaskiya shi yake ruku da sana'ar shi zai ba su da albarka daga san da ka koyi gaskiya ka koyi rike amana ka samu jari wallahi in ka shiga kasuwa sai Allah ya baka bai kai miki duniya ku tashi da ku koya kafinta je ka koya ko kafinta sama ko na kasa ko na tsakiya ba na tsakiya amma ba akwai na sama amma kuma na ina akwai na kasa na tsakiya ba akwai da ran ta ce dai akwai na tsakiya ba to akwai ya maka ina kasa da yana tsakiya ne ya sama za ta makale je ko yi biki ka koyi tela karkare na sarar ka ce tela shi ne kuri na duba mallamai masu kurin duniya akwai sanda da yadda cike mutum goma da suka fi kowa kuri a duniya na yi lissafi a kansu sai ya ce bari zai wace sana'a suka yi amma su kuma mai guda goma da suka fi kowa kuri a duniya sai ya samu na shi da tela ne na shi da bare tela ne amma shi ne da shi da kuri a duniya kai kawai dai kare na hotel hankali yare yan tela zo da neman ta Allah sai mai aiki shi aka ce tela sai wa ta ce tela kaji ba tsaya tsaya idan zai da shi a cikin majalisa ne ko sai tare da Abuja wa ba ran tambaya ku kar ba sana'a dana a ina ka samu ta Al-Qur'ani ya ka samu ta kalmar sana'a sana'a dai Al-Qur'ani ya ka samu ta mulayabiyar kalma ce ana ran mata a cikin suratul anbiya yi ana yace mai وعلمناه صنعته وعلمناه صنعته لكوسل لكم ليحسنكم من بأسكم أها أنتم شاكرون الله يسير وعلمناه مبقى وعدم داود صنعته لبوس صناعة سبكي صنعته صناعة صنعته لبوس صناعة بيه صناعة سبكي يجي الله لتحسنكم من بأسكم domin ku zai zan yaki ku sa wannan social yadda ya sa ku ta kudi ba zai huda ba ya an soke ku da bashi ba zai huda ba dan ku sa ni ga karfe Allah ce fa Allah ku shakiruna za ku gode wa Allah ashe kalbar sana'a din karakanta balare bai karma shi je ka yi sana'a je ka kiyo bare ka mu ko da mu maka sai ku sauka da ku shi da mura kanada bari ku je muka tashi mu ga iyayen mu suna yi idan yarinya aka idan mace ta haihu sai aka hira mace rana suna dangi da yawa za su kawo taimako haka dai to wannan gudunmu idan aka hana da ba kashe wake ba sai a saya akuya wa aka ce wa akuya jariyar akuya ne wata ne take haihuwa wata shida kamin shekara uku a wani kwayar su bai guda bakwai ko takwas kabi shekara kaza idan sun yi za su wahala sai a kwasa sai a je a sayar sai a je a saya mata tangaram a sai faɗi ka mutu a fara sa rubin aurenta kamin lokacin da yarinya ne za ta isa aure wannan akuya ta mata gado ta mata kujeru ta mata dogon yaro ta mata kwalla ta mata kwabin ta mata kayan kicin ta mata ta mata ta mata akuya guda ɗaya mata suna da wani dabara yanzu me ake jira idan aure ya zo kai ba a sayar da zai da wani sun kai guda bakwai ko sha bakwai sun tare sun burkushe ka ba ga ba ga dawa ba wata ta haihu a gidan an kare burkushe ka ba ga ba ga dawa ba uwar gida kawota ta haihu an danna kanka daga gaba mai bi mata ta ce za a aure da kawota a gida an burkushe kanka baka mu ba sana'a mai sauki kamar ciwo ba ciwo mai albarka kamar ciwo a kuya a taro da akuya a fi kowane nora tsari a kasuwar duniya nora akuya kuma yadda ka sai araki guda biyu ko guda uku da hanyar ta mu ta gargajiya ba hanyar gargajiya wallahi ba ta haihu da ɗaya na biyu biyu za ta haifa kanta an kara za su kai 40
kan ta hankara wallahi za ka mamaki shi ke gudana sai an kai matsayin da duk sati za ka sai da akura goma kuma har abuna ba za su rago ba har yanzu je akwai wani ake ciwon kifi ka ga yadda ake duban kuri je akwai maka je akwai maka ciwon raguna tumaki yanzu an ci gaba ba a ba zai sai taurin raguna ya barbara akwai yadda ake yin fice guda 50 ne rana da dubu a ba su ciki su 50 ne kuma da suka zo haihuwa bambanci da kana haihuwa su bazai ce kwana uku ba wannan ta haihu da safe wannan da rana wannan da barace wannan gobe wannan ɗazu wannan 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 kuma a shekara sai a ba su ciki su uku idan wannan ya gagara zo wajen malam sai shiri ya koya maka harkar takin zamani ari ana ce bana gara ba ta kuma gaba wata kai ku ta yi gwan sara kai ku ranka da barin da ke zo haka take da baba sara wallahi ka san yawa sara da nake mamaki ba ke kai sai ta yi rufin lokacin bincike ana ke zuwa da kowa zai shi ne zai na zai da ido ba mai shi zai ba sai ne kana yawa wannan shugaba ya fara maka business ne yake da kai mamaki shekaru na muzu aka kungiya da daban da zai gobe ku ta sayyama ku je muka bi sabar yana da me sana in bai sana ba zai yi ba zai yi ba wallahi ga shugaba muna da wata rayuwa shi a gidansa da shugaban kasa shugaban kasa zai shawo ya dauko da hannu hagu shugaban kasa da hannu yake ya dauko da hannu hagu zai shugaban rike hannu yace ya aka yace da zaka shawo da hannu hagu ya saba sunna in bai sana ya ce da hannu shugaban kasa ko gobe zai shawo da hannu hagu ba dai sai jira da gaba ya sai da gaba da fatawa ba balle hannun shugaban kasa kada ki hannun shugaban kasa ka ce bai shawo ba ya saba sunna ba ka da sana ba ka da aiki wallahi kariya kike wallahi da kai sama ku saurara Qur'ani yayi magana kan sana'ar gini. Yayi magana kan sana'ar tela. Qur'ani yayi magana kan sana'ar abinci. Qur'ani yayi magana kan sana'ar saka. Qur'ani yayi magana kan sana'ar kiwo. Qur'ani yayi magana kan sana'ar tukar giya da ake yi. Qur'ani yayi magana kan sana'ar kitso da mata suke yi. Qur'ani yayi magana sana'ar daban-daban yayi sana'ar 27. Ya kamata a ce mu karanta muku su ku ji wannan sana'o'in daga Al-Qur'ani mai girma. Ke ga ko da ya kasa ya zo ya yi baba ke ne haka nan. Allah ta yi sanar ya ai. Maza sa a shirya. In ku shirya ku sai Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yanzu ba wani ba ya kare bane. Yanzu ba wani ba ya kare bane. Ina koma ina zaura wallahi da shugaba zai zuwa dole ko bugai za a dakata. Eh Allah ne ya musa ba kace da zamu ga mu bi zuwa inda sabawi ya gaba da su. Amma abin da nake so matasa ku dubbe ne yanzu ku tashi ku nemi sana'a da aiki. Zaman banza da yanzu ya kare. Matasa kuma da wannan alƙawari. Duk wanda shi da alƙawari ba zai kare zama ba sana'a ba rage hannu ce Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar to Allah ya da gwaji mutane za su zauna lafiya da zan fara san shi a gwaji mutane a gwanda ba wala Allah ya sa mu wannan zuwa Allahu Akbar يُؤْمِنُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا يَا اللَّهُ يَا مُسِيسِي يَا كِرَامِي وَإِذَا لَا تَيْنَاهُمْ مِنَّ لَنَا أَجَرًا عَظِيمًا يَا اللَّهُ يَا كَرَامِي وَلَهَدَيْنَاهُمْ سِرَاطًا مُسْتَقِيمًا كتابهم بالستابه مثل وفي ذلك وفي ذلك فليتلافس المتلافس السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر سورة سورة